Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. An zo lafiya? Ba na son gaisuwa taka. Mata kake kawo min gida idan bana nan dama? Wallahi ranka ya dade iyali na ce fa. Iyalinka? Eh, To kuma sai aka yaya? wato ko ka san tunda Allah ya sa dai ka dauke ni aikin nan kuma ina ma amana to shine iyali na ta ga kwana biyu ban je kauye ba. Shine sai ta biyu ta zo domin saboda masarar can din ta kare. Kai dakata. Kai na ɗauka aiki ne ko iyalinka? Eh? A'a ranka ya dade. To bari in gaya ma gaskiya. Duk wani kwashe-kwashen da za ka yi a gidan nan baka da izinin yin wannan a wannan gidan. Haji ko? Dama an faɗa min irin wato dan kaga bana nan shi zaka je kwashe-kwashe kana kawo mata gida ko? Wallahi ranka ya dade iyali na ce mata ta ce. To wannan kazantar ba a gidana ba. Kai ma ban yadda ka shiga mun cikin gida ba tana wata iyalinka. Dan haka abu ne da kike da kai. Tun ma kafin mu shaida juna da kai kafin na dawo ka tabbatar da ka bar gidan nan. A zaman banza ka zaman wuta. To ranka ya dade. Allah huce zuciyarka. Allah huce zuciyarka. Allah huce zuciyarka ranka ya dade. Ba matsala in Allah da za ta koma. Eh za ta koma. Adalla. Ka lafiya. Adalla.